haƙƙi na zo nema na mahaifina, amma na ga kana neman ka dinga yin wani hanya kana yin yawo da wannan hankali. Yanzu da na shigo gurin nan da kimarka da martabar da aka A'a, ni fa ban san da wannan magana ba. Dan mahaifinku duk abin da zai sai ya yi shawara da ni. Duk abin da zai sai ya sanar da ni. To dan haka ni bai gaya ban ya sai da gida ba. Wa mene? abin da kunna ka yi jiya. A ƙasata babban lamari mai sanya zuciya ta yo wayo. Lokacin da Abba yana raye ba ma sa tambayar kuɗi, amma kin ga bayan ransa abubuwan da suke yi. Tsawon shi mene ne suka kira kogin talakan kasa a kan shugabannin da suke mai kasa musamman ma kasar da bawon talaucin kasa. Ya kamata shugabannin ƙasa su samar da waɗanda suke wakilta kayayyakin more rayuwa. Wanda za su ya kasance mai adalci ne a cikin shugabancin shi a lokacin da yake shugabanta al'umma, wanda hakan ne ya jawo sahabban shi suka koyar da kai. Dama na dawo ne akan maganar nan. Ma'aikatan farko